Assalamu alaikum, ina muku barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da sallah tare da fatan mun yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya karbi ibadunmu, Allah kuma ya sake maimaita mana. Barkanmu da sallah. Barka da sallah. Barka da sallah. Muna muku fatan alkhairi. Da ni da Fatima. Rahama. Murnar sallah. Murnar sallah. Murnar sallah. Lokaci ya juya ne saka zo mi dubawa, wai tuman SO mun zo da barka da sallah ga kanawa. Lokaci ya juya ne saka zo mi dubawa, wai tuman SO sun zo da barka da sallah. Lokaci ya juya ne saka zo mi dubawa, wai tuman SO sun zo da barka da sallah ga kanawa. Sunan Allah sarki wanda shi ya shuka da ba mu dama mu kai azumi ba shakka. Shi yasa muke gode mar domin haɗa mai makka. Asali na mutunci manzo na wanda bai shirka. Manzon Allah shi ne shugaban dukkan al'umma. Shi yasa muke ta murna ranar sallah. Ya juya ne su ga zo ne duba, wai kamar yasa sun zo da barka da sallah na ganawa. Yawa ba ta nishadi yawa mai murnar sallah. Murnar sallah. Murnar sallah. Lokaci ya juya ne saka zo mi dubawa, wai tuman SO mun zo da barka da sallah ga kanawa. Lokaci ya juya ne saka zo mi dubawa, wai tuman SO sun zo da barka da sallah. Lokaci ya juya ne saka zo mi dubawa, wai tuman SO sun zo da barka da sallah ga kanawa. Sunan Allah sarki wanda shi ya shuka da ba mu dama mu kai azumi ba shakka. Shi yasa muke gode mar domin haɗa mai makka. Asali na mutunci manzo na wanda bai shirka. Manzon Allah shi ne shugaban dukkan al'umma. Shi yasa muke ta murna ranar sallah. Ya juya ne su ga zo ne duba, wai kamar yasa sun zo da barka da sallah na ganawa. Yawa ba ta nishadi yawa mai murna. Dangi da yan uwa da abokai mai murna. Rayuwa za ta yi kyau in har mun rike juna. Da gaskiya dama da yan uwa dangina. Ni ta ziyara dangi kada mu yi barna. In muka yi hakan za mu ci ribar ranar sallah. Ya juya ne su ga zo ne duba, wai kamar yasa sun zo da barka da sallah. Na yi kiran ku mutane yan uwan mu musulmai. Sani ranar sallah ta tara mukamai. Rana ce da muke burin mi ta yin maimai. Mi ta ziyara na da mu zai ta yin maimai. Godiya gun sarki Allah na mai san mai. Shi ya yarje mu kai azumi yau ga ranar sallah. Ya juya ne su ga zo ne duba, wai kamar yasa sun zo da barka da sallah na ganawa. Wai na yamma ta murna ta ku nuna. Da nasu mari kuma murna ta ku nuna. Ku zo ku taka da rawa bajintar ku nuna. Ko ku za mu zaɓe mu ga waye yayi wina. Shin kuma ta da maza gwarzo na mu nuna. Mu ta yin murna yau ranar sallah. Ya juya ne su ga zo ne duba, wai kamar yasa sun zo da barka da sallah.